sunan Ibrahim Sharukan ga ka inda za a haska fim din na kawayen amarya. To duba da yanayin yadda cewa ba haska fim din ba amma na za a haska fim din, me za ka ce a game da wannan fim din duba da yanayin yadda trailer an haska shi a ko ina, alamun fim din zai yi kyau ne ko kuma a fim ya riga ya gama kyau ma yanda kaga jama'a sun karbe shi kuma da ni ma yana ɗaya daga cikin wanda suka fito a fim din, dan haka fim ba abin da zamu ce dai mu ce masha Allah. To shikenan mun gode sosai. Na gode ni ma. Sunana Tiwa Shaba jarumin fina-finan Hausa mawaki kuma mai shirya abubuwa cikin tashar Arewa 24. To a Tiwa ga ka inda za a haska fim din nan wato na kawayen amarya, me za ka ce a game da wannan fim din duba da yanayin cewa ba haska fim din ba amma na za a haska shi, akwai alamun cewa fim din ya dauke da sakonni wanda mutane za su karu da shi? Ka san mu yan cikin gida a kamfanin yan bayati da kamfanin mu ne, mu already mun riga mun kalla fim din, dan haka zamu iya ba mutane labarin fim din. Fim ne wanda ina ganin a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood a wannan zamani da wala ce an yi fim din da ya hada jarumai Ali Nusa dan Jakun Muhammad a ciki kuma ya bada ma'ana ya nishadantar ya faɗakantar duk a cikin abu guda daya. Dan haka Juma'a da za ta kyau tun daga Laraba ke ganewa, tun daga nan fararen kayan da kowa ya zuba a wannan wuri an san fari yana nufin farin ciki. Gaskiya ne. To Tiwa za ka kasancewa tare da mu a yayin da aka haska fim din da muka ƙara yi mutane bayani duba da yanayin za mu ji hirarrakin a sauran al'umma mu ji ra'ayoyinsu sannan kuma mu zo muku tambayoyi a bisa irin ra'ayoyinsu suka gaya mana. To sai mu jira fim ya gama tukunna mu ji me ra'ayin mutane zai fito dangane da fim din idan an kalla. Don haka a tara idan an gama fim din sai mu ji me ra'ayin mutane za su faɗa dangane da fim din kawayen amarya. To shikenan mun gode. Kada ku manta danna subscribe sai ku danna ƙararrawa domin hakan zai ƙara mana ingancin samun followers ɗinmu na YouTube. Mun gode.